Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na wanda za mu nuna muku wani application mai matuƙar muhimmanci wanda za ka iya gane scammer sun kira ka, wanda scammer suna iya kiran ka ba ka sani ba. Idan ko kana da babbar waya kana da wannan application za ka gane scammer ne fa suka kira ka ba abun nan ba ne. To ya za a yi ka sani? Kai tsaye ka biyo mu cikin wannan shiri, wannan bidiyo daga farkon shi har ƙarshe. Zan ɗora muku wannan bidiyo a cikin YouTube channel namu mai suna Rahogi TV channel. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin wannan gida, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin hire-hire irin wannan da za mu ɗora, kuma kai mana like. Kai tsaye da ka tsaya kalli wannan bidiyo a ƙarshe. Wannan application da za mu yi amfani da shi ne Truecaller. Me ake nufi da Truecaller? Kai tsaye za mu shiga Play Store mu rubuta Truecaller mu ga menene muhimmancin mu duba wannan application mu gani. Bara mu je kai tsaye. Yanzu mun shigo cikin application ɗinmu na Play Store. Kai tsaye za mu shiga gun da aka rubuta searching kamar haka. Za mu rubuta Truecaller kamar haka. Kai tsaye ga sunan shi nan ya fito a sama. Kai tsaye za mu shiga ya buɗe mana. In ka duba daga ƙasa za ka ga an sa update. To ma'ana ni na sauke wannan application kenan a cikin wayata. To kai tsaye bana buƙatar ne update nashi, zan fita. In kai ne kai farkon shigowa zai nuna ma installing. Kai tsaye za mu koma mu shiga cikin wannan application mu ga ya yake. Kai tsaye ga Truecaller namu kamar haka. Idan mun shigo haka za mu ga alamun kiraye-kiraye ne waɗanda suka shigo haka. To ana ta yaya za ka gane scammer sun kira ka? Kai tsaye bara in ja ƙasa ku gani. Za mu iya ganin kiran scammer anan daidai da ba ko da yaushe suke kiran mutane ba. Idan ma ba mu gansu ba, za mu iya dubawa wani wajen mu ga abin yake. Kai tsaye za mu ja ƙasa. Yauwa to alhamdulillah kun ga wannan ga wani kiran da za ku ga an ja da alamar motsin rai. Za ku ga an rubuta Amuda scammers. To wannan kiran scammer ne. To ya za ka yi blocking ɗin wannan? Duk wanda ka gani in dai ka ga scammers call, to za ka je ka yi blocking lambar. Kai tsaye yanzu mun taɓa kun ga scammers ne ga shi nan. Finance and insurance. Kun gani Amuda scammers, Hello credit, Spotty scammers. Ka gani an yi reporting ɗin har sau 4267. To kai tsaye ni ma in report nashi nake so na yi, kai tsaye ko kuma kun gani nawa na yi blocking ɗin lamba tashi ga shi nan. Unblock in zan yi unblock nashi, kai tsaye in yi reporting nashi zan je in yi. Ga wani gu nan da ƙasa aka kawo alamar motsin rai. Za mu je mu ga ina scammer reporters yake. Ba mu da scammer reporters amma ga misleading or scammers. Za mu danna mu je reporting scammers. Yauwa sai mu danna shikenan. Mun yi reporting nashi kuma mun yi block nashi. To da wannan ne za ka iya gane scammer ne suka kira ka. Lambar da ka gani da jan nan, to kama ka ɗaga, saboda in dai data kama tana buɗe ka yi ɗauko wannan application ɗin ka cike komai, za ka ga scammer. Yauwa kamar ga shi nan za ku ga nan duk su ne ga shi nan kun gan su. Fanpay scammers agent, Fanpay scammer, Fanpay scammer, L credit loan scammers, Fanpay scammer. Ga shi nan wannan na yi blocking ɗinsa ne ba scammer amma wannan scammers. Duk scammer ne ga shi nan. Za ku gani su duk scammer ne. Kai tsaye sai ka je kai blocking duk wanda kuka gani na yi blocking nasa. Ga shi nan duk wanda kuka gani na yi blocking nashi.
na yi blocking. To ta nan ne za ka iya gane scammers sun kira ka. Allah ya kiyaye duk wanda Allah ya ƙara tsare mu daga sharrin su. So idan a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Idan wannan ne farkon shigowarka wannan gida, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Sannan kai mana like domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.